Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka ta Aminu Online TV, wadda channel ta take kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi harkar online da dai sauransu. Wanda a cikin bidiyon mu yau insha Allah zan nuna maka yadda zaka samu naira 400 kowane layi in dai an mai register line, an mai register Palmpay, zaka samu naira 400 akan shi cikin sauki, kuma kowane layi ba ruwanka da wani authentication wani abu. Kawai in dai ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan insha Allah zan nuna maka yadda zaka samu kowane layi zaka cire 400 ba tare da ka sha wata wahala ba. Kai dai abin da zaka kai dai shine kai kokari ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan. Yanzu insha Allah za mu shiga cikin bidiyon. To amma dan Allah, kafin mu fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, za ga alamar ƙararrawa sai ka taba mana all mun gode. Kamar yadda na gaya muku a farkon bidiyon nan, insha Allah yau zan nuna maka yadda zaka samu naira 400 kowane layi in dai an mai register Palmpay layin. Kuma yawanci abin nan ya fi ma irin layuka wanda irin kawai buɗe Palmpay ne aka yi, ba a transaction a cikin su. Abin da kake bukata kana buƙatar ka buɗe bank bet account, wanda da ka je Chrome na kai sacin za ka ga bank bet, sai ka register shi phone number kawai sai password. Site ne kamar su Sportbet wanda ake betting a ciki, saboda cikin shi ne kana tura kuɗin kawai daga cikin bank bet, kuma sai kana maido kuɗin ka zuwa Palmpay ko Opay shine. Sannan kana buƙatar virtual Android, saboda virtual Android ita ce zaka iya dora Palmpay ko guda nawa kake so, kai log out kai login, saboda normal wayoyin mu za ku ga iya Palmpay guda biyu take ɗauka shine. Sai kuma kana buƙatar Opay wanda za ka na turo kuɗi daga cikin shi shine. Misali yanzu gashi ni already na ɗora Palmpay ɗin da nake so in mana misali akan shi akan virtual Android. Bari mu shiga yau, kun ga gashi nan ya kawo ni nan cikin virtual Android ne, ga Palmpay ɗin nan da zan mana misali akan shi. Kana shiga cikin Palmpay naka, daga nan sama kana shiga za ka ga wani guri sun ce maka naira 100 coupon for betting, sai ka shiga cikin, sai ka taɓa wajen. Kana misali nan gashi nan za ku gan shi da baƙin rubutu gashi nan, kana taɓawa zai kawo kana, zai buɗe maka misali. Kana taɓawa dai automatically za ku ga sun yi maka message sun ce sai ka yi using nashi, shikenan ka yi claiming nashi. Kun ga gashi nan sun ce min coupon claimant, sai ka yo baya. Idan ma kuma ba gani ba, daga nan sama ɗin nan sama, bari in gwada mana wajen nan. Kun ga wajen nan sama, a nan za ka ga gun da aka sa 100 betting coupon. Idan ba gani ba kuma za ka iya shiga cikin betting ɗin nan da farko fa kenan, in irin ka shiga sabon account ɗin. To daga nan ƙasa, kun ga daga nan ƙasa gashi nan gun da aka sa 100 betting coupon. Idan ba gan shi daga ta can farko ba, sai ka shiga nan kai redeeming na shi, shikenan ya shiga kan coupon na Palmpay naka, sai ka yo back. Kana yo back, abin da aka yi shine sai ka zo ka kwafi phone number naka na wannan Palmpay ɗin, ka kwafe ta, sai ka je cikin Opay ka turo naira 803. Misali gashi nan sai ka je cikin Opay, ina Opay din namu yake gashi nan, kana shiga sai ka turo naira 803 gashi nan, sai ka tura gashi nan. Zan tura ni ma 803. Yauwa gashi nan na tura 803 zuwa shi wannan Opay din nawa gashi nan. Kana turawa za ta shigo, kana da ka tura gashi nan, kun gani gashi nan har ta shigo. To again abin da zaka yi bayan kuɗin su shigo cikin Opay din nan, sai ka shiga send money to bank account. Kana shiga ma za ka ga Opay din naka wanda ka turo kuɗin shine a farko, ko sai ka mai daga cikin 803 da ka turo, sai ka mai da naira 100 gashi nan. Zan mai da naira 100 cikin Opay din gashi nan, sai ka tura misali za su caji 0.90. Yauwa gashi nan na mai da naira 100 zuwa Opay ɗina. Bayan kai haka ko sai za ka jira su ne 'yan mintuna kamar 3 haka zuwa 5, za ka ga sun yi maka message a wajen coupon naka. Misali da ka shiga ma nan mi ɗinka za ka gani gashi nan, za ka shiga za ka ga gun da aka sa coupon. Kana shiga za ka ga, kun ga coupon ɗin da suka bani da farko nan gun na 100 ɗin wannan gashi nan. To daga an jima in ka jira su kamar minti 3 zuwa 5, za su turo maka coupon ɗin na 299. Kaga ka haɗa da wannan ɗarin, kaga kusan 400 shine. Yanzu bari ɗan dakatar da bidiyon zuwa lokacin da za su ba mu coupon ɗin na 299, sai mu haɗa da coupon ɗin ɗarin wannan da muka yi claiming da farko, mu tura su zuwa bank bet, kuma mu cire su ta Opay ko ta Palmpay. Bari in ɗan tsaye da bidiyon kada bidiyon yayi tsawo.
kun ga yanzu dai gashi nan duka coupon guda biyu ne, coupon guda biyu ne duka. To daga ka ɗan jira zuwa minti 3 ko minti 5 za su turo maka shi wannan coupon ɗin. Bari mu tsaye da bidiyon. Yawa guys, gashi nan mun dawo cikin bidiyon mu. Gashi nan sun sa mana shi coupon ɗin da ake sawa. Kun ga da farko min kile mun betin coupon na 100, yanzu kuma gashi nan sun ba mu 299. Kaga dai kusan kuɗin dai 400 ba wannan, ba naira ɗaya, ko a ce naira 400. Gashi nan kana shiga message, kun ga gashi nan sun ce mana sun ba mu shi. Gashi nan kun ga da nan duka coupon guda biyu ne suka ba mu, yanzu gashi nan ya zama guda 5. To abin da zaka yi shine zaka zo cikin gun da aka sa betin ɗin nan. Idan ka shiga, gashi nan wajen da aka sa betin, kana shiga za ka ga gashi nan ka yi selecting mene, za ka ga bet Naija a wajen nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa za ka ja ƙasa, za ka gun da aka sa bank bet, sai ka taɓa bank bet ɗin nan. Dama already na ce muku ku yi register bank bet, kawai sai ka sa number wayar ka wadda ka yi register bank bet ɗin a nan gun. Misali gashi nan zan sa ta. Yau gashi nan kun ga gashi nan na sa number wayata, sai ka zo ka taɓa 1000 ɗin nan, tun da gashi nan sun ba coupon. Daman already ka turo 800 daga wannan ɗinka. Daman already ka turo 800 daga Ofe naka. Yau kun ga gashi nan daga nan ka shigo wajen betin nan, sai ka sa number wayar ka wadda ka yi register bet din nan na bank bet. Kana iya, idan ka sa ka ga bai wuce ba, za ka iya cire ziron farko. Idan ka ga ka cire ziron farkon bai ba, kana iya ƙara +234. Idan ka sa +234 din ma bai ba, akan ka sa +234 sai ka ƙara 0, sai ka sa duka number, sai ka taɓa wannan. Misali sai ka taɓa, kan ga coupon din guda biyu da 299 da naira 100 ga su. Misali nan ga su, kun gan su nan wajen, gashi nan 299, 100, gashi nan za mu tura su kuma zuwa bank bet. Daga bank bet kuma sai mu ɗebe kuɗin mu zuwa account. Shine bari in gwada mana yanzu. Gashi nan zan tura naira 1000, tunda already ka sa 800, ka ɗebe 100, sun caji naira 1. Kaga duka zai zama mana kuɗin duka bai huwa 702 a cikin wannan naka. Gashi nan za mu tura 1000 kuma. Yau kun gani gashi nan sun ce mana za ka tura naira 1000, amma duka 701 za ka tura. Gashi nan za ka tura shi zuwa bank bet, sai ka sa pin naka. Yauwa kana sa pin naka, gashi nan ya successful. Kuma gashi nan ka tura 1000 again. Kuma ai sun ƙara baka coupon daman na wannan na naira 100, wanda da farkon nan muka yi kile mu. Shi ma again sai ka zo ka ƙara tura shi. Gashi nan shi ma za mu tura shi coupon ɗin naira 100 nan. Kun ga gashi nan pay naira 0.0, kana tura shi ma zai shiga cikin bank bet din nan. Yauwa kun ga gashi nan duka mun tura naira 1100 zuwa bank bet. Yanzu sai mu je sai kuma yadda zaka ɗebe kuɗin naka bayan. Yanzu ka ga yadda na yi wannan layin, kowane layi haka zaka mai. In dai ka mai register daga farko, kai kile mun wannan coupon din na naira 100, again kai transaction din wannan, zaka jira su baka coupon 299. Kaga kowane layi zaka tashi da kusan naira 400. Misali yanzu gashi nan zamu je bank bet din mu. Gashi nan kun ga account na bank bet, gashi nan kuɗin har sun shigo 1100. Gashi nan yadda zaka ɗebe shi kuma zaka dawo home din nan ne. Idan ka dawo home, yauwa kana dawowa home din nan, za ka ga wasanni gashi nan gun nan na farkon nan. Gashi nan wasanni na farkon nan, bari mu duba mu ga. Yauwa zaka daga a nan wajen wasannin nan dai nan gun haka. Misali bari mu gwada muku wasannin nan. Nan haka din nan, wasannin nan gun haka din nan, in ka ja ƙasa zaka duba ga wanda yake da irin ko 1.0 ko 1.2 ko 1.5. Daga kada dai ya wuce 1.5 shine sai ka taba na farko din nan. Misali gashi nan zan gwada mana. Yauwa misali yanzu sai ka zo ka duba ga mai 1. Ina ma ga wani nan mai 1.
bari mu duba dai mu ga. Yau bari mu ɗauki mai wannan 1.45 ɗin nan gashi nan. Kana taɓa zai kawo ka nan ga gunda zai ce ma gunda aka sa NGN ɗin nan sai ka taɓa. Idan ka taɓa kawai sai ka sa 1,100 duka. Gashi nan sai ka sa 1,100. Gashi nan ka sa 1,100 kawai sai ka taɓa place bet ɗin nan. Okay. Wannan ina ga an riga an yi wasan nan, bari mu duba wani mu ga. Bari mu duba wani. Ga wannan gun mai 1.2 ɗin nan, bari mu shige shi. Bari mu shige shi. Wasannin ne yanzu ina ga duk yawanci an riga an buga su, shi yasa suke mana haka. Bari mu shiga wannan. To gashi ne zaka duba da irin mai 1 point wanda bai wuce 1.5 ba, 1.5, 1.0 haka. Bari mu duba mu shiga wani mu ga. Gashi nan. Kana shiga sai ka taɓa wannan place bet ɗin wannan kawai sai ka sa 1,100 nan. Sai ka yi clearing nan sai ka sa 1,100. Kana sa 1,100 nan kawai sai ka taɓa place bet ɗin nan. Gashi nan. Kun ga gashi nan shikenan ka yi place bet sai ka taɓa continue ɗin nan. Kana taɓa continue daga nan ƙasa ga wani guri nan an sa my bets. Gashi nan sai ka shiga. Ga wajen nan bari in ja shi da arrow ku ga. Daga nan ƙasa dai gashi nan gunda aka sa my bet ɗin wannan. Kana shiga sai ka shiga. Kana shiga za ka ga sun ce maka ka yi cash out, ko sai ka taɓa cash out ɗin wannan. Kun ga ka sa 1,100 gashi nan za ka ɗebe 1,084. Kaga duka nawa ce suka caza, duka naira 10 wani abu ce suka yi charges gashi nan. Yawa kun ga gashi nan ka yi cash out nashi, saboda in dai baka yi ba haka kuɗin ba za ka taɓa cire kuɗin ba. Kuɗin ba za su cire ba, dole sai ka yi wannan abin. Sai ka zo home naka. Sai ka taɓa withdraw ɗin nan. Kana taɓa withdraw sai ka zaɓi ta Palmpay za ka cire ko ta Opay, kawai sai ka taɓa Opay ɗin nan. Kana taɓa Opay sai ka sa ko nawa kake so ka cire. Gashi nan za mu ce 1,000 da naira 84. Gashi nan kawai sai ka taɓa withdraw ɗin nan. Sun ce ma sai mun KYC. Bari mu duba sunan da yake kan Opay ɗin nan sai mu ɗora musu a wajen. Yau kun ga nan sun ce dole sai mun KYC, to kawai sai ka sa musu sunan da yake kan Opay ɗin ko Palmpay wanda ka buɗe da phone number. Gashi nan zan sa musu Aminu Sani. Gashi nan sai ka sa email, date of birth ma kawai sai ka zaɓa ka sa musu. Gashi nan email ma sai ka sanya musu. Yawa gashi nan kana sawa kawai sai ka yi submitting. Misali gashi nan. Yawa shikenan da ka sa ka yi submitting kawai sai ka taɓa confirm withdraw ɗin wannan. Yawa kana taɓa confirm withdraw sai ka jira. Kun gani gashi nan ko sakan biyu ba a yi ba, gashi nan kuɗin har sun shigo. Kuma gashi nan har ka cire. To duk account haka za ka yi, da ka yi kawai sai ka yi cash out ɗin kuɗinka. Kun ga gashi nan kuɗin namu har sun shigo 1,084. Gashi nan har sun shigo, gashi nan from bank bet gashi nan. Yau kun ga dai da na yi bayani a cikin bidiyon nan, in dai insha Allah in dai ka bi step by step ɗin kowane layi za ka dinga mai cikin sauƙi shaf ka buɗe. Sannan wajen cire kuɗin za ku ga wani gama idan kun zo kun sa irin ka sa number waya ta bank bet ɗin, za ka ga bai baka dama ka tura ba, to kana iya cire zidon farko. Idan ka ga shi ma bai ba kana iya ƙara zidon farko. Idan ka ga shi ma bai ba kana iya sa +234. Again ka ƙara 0. Idan ka ga bai ba kana iya sa +234 sai ka sa nambobin gabaki ɗaya. Kowane account ina ga na bank bet yana ɗaukar transfer nan ina ga sau kusan bai ba ina ga 10 a rana. To in kai sau ɗaya kai kaga
ka sa bai yi ba, kana iya buɗe wani bank bet account ɗin sai ka buɗe mai Palmpay ko Opay yadda sai kana tura kuɗin ciki. Shine kada a manta idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa kuma ku yi sharing dan Allah domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.